muku zancen tsohon shugaban kasar Burkina Faso wanda aka turo ƙiyarsa aka amedo sa a Burkina Faso saboda gwamnatin Burkina Faso ta ce a kawo shi, yana can yana makirci so biyu yake nemar a yi tashin hankali a yi mulki har ma a kawo ƙarshen ran Kapitan Ibrahim Traore. Na gaya muku a ranar Laraba, har na yi mamaki na ce wai kakani muke hulɗa da kasar Togo mu AIS, har kasar Togo ta tsaya tana rike da munafiki wanda ke neman mulki. Togo ba ta sawo kulluwarsa ba, ta turo ƙeyarsa ba a gida. Togo ta ji kiran da muka yi. Hukumomin Togo suka kai shi a kotun kasar Togo, aka saurare shi, aka tambayi Burkina Faso, aka ce to gashi Burkina Faso ta bi hanyoyin da ya cancanta na doka na duniya domin a yi extradition a maido shi. A cikin ka'idodin da Burkina ta amince shi ne a yi hankali da rayuwarsa, kada a yanke mishi shari'ar rai kamar ta kashe shi, haka dai aka ce. To amma irin wannan mutanen idan suka zo ya kamata a sha kunnensu. Ba abin da bai yi ba, wanda yake zai nemi ran Ibrahim Traore ya cancanta a yau a samo labari da dama. A yanzu da nake muku magana, duk mutanen da suka sa hannunsa a ciki aikun san an musu tambayoyi. Akwai 'yan kasuwa biyu da nan muku zancen su a kwanakin ca wanda aka ce suna cikin jam'iyyar siyasar Blaise Compaoré. Har aka gudo ɗaya daga cikinsu a shekar yayi, bayan sanarwar da ya ce kawai yana tattaunawa da Damiba a Togo. Har aka gudo bidiyo inda yake yawo a cikin anguwa yana nuno gidan Ibrahim Traore, ga bangon shi, ga kofarsa, ga yanda gidansa yake, duk aka nuno. Wannan duka za a nuna su a koti. Yanzu muna da 'yan ƙasarmu wanda suka yi gudun hijira suka gudu, wanda kowace safiyar Allah suke tashi suna zagin mulkin Abdurrahman Chani, wanda kulliyomin suke nan suna neman tada zamani, ba sa fatar komi sai dai sun ga wani bala'i ya fada ma jamhuriyar Niger, saboda gwamnatocin kasar da suke ciki sun tarbe musu gindi, ba sa so a kawo su. Kafin in gangara, ga ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya, Hashimu Bagobiri, bisa kan su wa'annan da ke tada mana hankali da ke kasar washe. Mu yanzu mutanen nan na waɗanda suke muna zagon ƙasa 'yan Nijar, ƙasashen da suka koma suka zamana, kaga dai sauran Najeriya na suke, sauran Benin, sauran Cote d'Ivoire. To duk waɗanda ƙasashe bayan turawa ne, babu wanda zai yarda in ya gama ƙayin Nijar a ce a bado shi, waɗannan ƙasashen a gama kai da su a bado su, saboda ba sa ƙamnan Nijar kan ta miƙe. Kaga akwai wannan illa daga nan wannan waje. Amma abin da ya saura, in Allah ranan zuwa gaba komi daɗewarta, ƙasashen da suke tamaka da su sai sun komo suna hulɗa da Nijar fiye da da. In Allah da mun san da haka, ko bayan rayuwar mu ne sai an yi haka. Waɗannan ƙasashen da suke ƙin mu sai sun komo suna hulɗa da mu fiye da da. Wannan ko shakka babu. Za ku ga abin mamaki, ko da jikokinmu ne, duk wanda ya yi ma Nijar lafi ya gudu ya koma ƙasar makiya, to wata rana in Allah ra zai zama abin tausayi. Dan ni abin tausayi ne nake gani gare su. Iyaka sata kuɗi na kai, ka kulla mu ƙasa bakin ciki, ka ɗauki kuɗi ka kai wata ƙasa, kuma duk abin da kake, tsananin abin da kake ba ka ƙara ko sai gwanda guda, ƙiƙa guda, sakin guda, alƙawarin Allah bai tashi na rayuwarka, kuma za ka tar da abin da ka aikata in mai kyau ne an mugu. To ka ji abin da tafiyar take, sai dai mai ta addu'a insha Allah da guda duk Allah zai kawo mana su. Amma kuskuren da aka yi shine wanda nake faɗa maka, da aka cire musu takardunsu na 'yan ƙasa. Inda ba a yi wannan ba, da in zaman ɗan ƙasa kake dole ne a gama kai da ƙasa ta ba doka.
kasashen da suka tai suka gudu suka zauna ba su kamnan Nijar ta daga, wanda abbe ne shugabannin Benin ba su kamnan Nijar ta daga, balle uwa uba shugabannin Najeriya, balle sarkin munafukai na Afirka